Abdalla domin Amina, na zo a bani domin Fadimatu. Domin Abdalla domin Amina, na zo a bani domin Fadimatu. Allah Ubangiji ga bawanka ya zo Madina neman barakatu. Wannan zuwan da ya na musamman ne, tawassalinsa zai yi da Fadimatu. A ringizan salatai ba adadi Allah yi suka ƙara ga Hamidu. Wannan da babu minti ɗaya ko sakanda ba a mai salati Muhammadu. Annabi na taho da buƙatu na Madina gunka angon Khadijatu. Roƙi ilahu kadda na koma gida sai an amsa su domin Halimatu. Annabi ɗaha ba dan hali ba dan jarumi shahidi na Uhudu. Wannan da ya gaji da magautanka da jin sunansa a rana sukan gudu. Allah ka karɓi begina, Allah ka amsa waƙina, na gurguso da ƙoƙona, Allah tun faye ƙirjina da madadi abin ƙauna. Albarkacin masoyina, albarkaci na 'ya'yan gidansa shi a gabanmu baban Fadimatu. Allah ka karɓi begena, Allah ka amsa waƙena, na gurguso da ƙoƙona, Allah tun faye ƙirjina da madadi abin ƙauna. Albarkacin masoyina, albarkaci na 'ya'yan gidan shi ma gabanmu baban Fadimatu. Domin girman da Abdalla ke da shi a gun kasiri domin Aminatu. Ka sanya ahali na gidan Fadima zuri'ata su sadu da darajatu. Sa Ubangiji ya yi albarka gare su don mutuncin Halimatu. Rayuwarsu ta yi kyau da armashi domin an tsara hasken Madinatu. Na zo gare ka ne da gudunmawar wani mai son ka Annabi Muhammadu. Gwamnan jihar Kano mai albarka to a biya buƙatu ne Ahmadu. Ko ban faɗa ba ka san wane ne mutum ne da ya damƙe amanatu. A duba lamarinsa alamun ce domin hasken Aliyu da Fadimatu. Kamun ƙafa da su ƙauna, sani na san habibina, ‘ya'yan gidan masoyina, jinin Ali jinin nana, hala aƙila zaɓina, hala Abbas jigona, hala Aliyu maulana, baban Hassanai na tsantsan Fadimatu. Kamun ƙafa da so ƙauna, tsani na san habibina, ‘ya'yan gidan masoyina, jinin Ali jinin nana, ala aƙila zaɓina, ala Abbas jigona, ala Aliyu maulana, baban Hassanai ne tsantsan Fadimatu. Ya Annabi Abba Kabir Yusuf ya kira mawaƙin Fadimatu. Ya ce na zo cikin alfarmar rashi, in zo in haji in yo ziyaratu. Na shigo Madina ta kai tsaye gani a kabarin dan
ta shiga ta samu nutsuwa ta yi darajatu. Manzo a dubu ɗan da goma yi waka a sake tuttuɗo masa hikimatu. Kamar uwar sharifai sake man domin Ali domin Fatimatu. Haɗani da masoya don Allah masu son ka Annabi Muhammadu. Ka sa su so ni domin ƙaunar ka, a firgitan magauta na su gudu. A dubi zuri'a ta 'ya'yan gida kana haɗu mai gun Fatimatu. A tsara rayuwarsa cikin hidima ga Ahlul-Baiti gonar hikimatu. Na zo Amina alfarma kakanmu mai halin girma. Wasu sun bani saƙo ma ka san siya abin nema. Ka sa Tijjani Ganduma da shi muka yi komai ma. Sarkin diya na gobir Amina ala ai mai halin girma. Albarka ta shigi lamarinsa domin Ali domin Fatimatu. Domin Abdallah domin Amina na zo a bani domin Fatimatu. Domin Abdallah domin Amina na zo a bani domin Fatimatu.